you will hear about the African Union. Captain Ibrahim Trayore ya yi fice a duniya saboda gaskiya da kin tsarin turawan mulkin mallaka. Sai dai Trayore yana gama aiki ne da wani ya fara, mutumin da ya hana turawa bacci a makwancinsu. Kai tunanin wani shugaban kasa da yake hawa keke zuwa aiki, wani shugaba da ya rage albashinsa da kansa kuma ya sayar da motocin gwamnati masu tsada saboda yana ganin mutanensa suna shan wahala sosai alhalin gwamnati tana wadaka da kuɗin talakawa. Wani matashi mai juya hali da ya faɗa mai IMF da Bankin Duniya, ku ɗauke rancenku da kuma sharuɗanku ku bar ƙasata. Ya ce mata su samu haƙƙi ɗaya da mazaje a cikin al'umma inda al'ada ta ce ba haka ba. Wani shugaba da ya shuka itatuwa, ya yi wa yara rigakafi, ya koya wa mutane karatu, kuma ya faɗa wa sauran Afirka cewa dole su tashi su tsaya da mutuncinsu, su daina ritsina ma turawan mulkin mallaka. Wannan mutumin ya taɓa wanzuwa a gaske, kuma sunansa Thomas Sankara. Tsawon shekaru 4 ya nuna wa Afirka da sauran duniya hangen nesa na daban na abin da shugaba zai iya zama idan har ya kasance adali. Suna kiran shi da Che Guevara na Afirka saboda ya yi abin da shahararren mai juya hali na Latin America ya yi. Thomas Sankara ya yi imani da sauyi mai tsauri, ya rayu cikin sauƙi, yana magana babu tsoro, sai dai ya mutu da wuri. Abun takaici bai mutu a hannun abokanen gabansa ba, ya mutu a hannun waɗanda ya fi yarda da su a duniya. A cikin wannan bidiyon za mu bincika rayuwar Thomas Sankara mai ban mamaki, daga haihuwarsa daga ɗaya daga cikin ƙasa mafi talauci a Afirka har zuwa hawansa kan mulki da juya hali. Za mu ga yadda wani ƙaramin soja ya zama ɗaya daga cikin shugabannin Afirka mafi ƙarfin gwiwa, yadda ya kalubalanci cin hanci na cikin gida da kuma gajiyar waje, da kuma yadda kin amincewarsa ya kai sa ga rasa komai. Wannan shine labarin mutumin da ya mafarkin Afirka za ta kasance ‘yantacciya, za ta kasance mai mutunci, kuma za ta kasance mai dogaro da kanta. Muna maraba da zuwa Idris Gulde TV. An haifi Thomas Sankara a ranar 21 ga Disamba shekara ta 1949 a Yako, wani gari a Upper Volta, ƙasa da ke yammacin Afirka. Upper Volta na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya. Ta samu 'yancin kai daga Faransa a shekara ta 1960, amma 'yancin kai a takarda baya nufin 'yancin kai na gaskiya saboda Faransa ta ci gaba da sarrafa tattalin arzikinsu. Kamfanonin Faransa na fitar da karamar dukiyar da ƙasan take da shi. Gwamnatin Upper Volta na cin hanci kuma tana yi wa Faransa aiki fiye da mutanenta. Yawancin mutanen wannan ƙasar manoma ne masu rayuwa cikin matsakaicin talauci. Makarantu sun yi kaɗan, asibitoci sun yi kaɗan, kuma fatan su kan gyaruwar ƙasan yayi kaɗan. Yayin da yake girma a wannan yanayin, Thomas Sankara ya ga rashin daidaito da wahala da ke tare da shi. Ya ga yadda karamin rukuni ke rayuwa cikin jin daɗi yayin da yawancin mutane ke fama don tsira. Ya ga yadda Faransa, tsohuwar mai mulkin mallaka, har yanzu ke mulkansu bayan samun 'yancin kai. Waɗannan abubuwan sun dasa ƙwayoyi da daga baya za su zama sadaukarwa ga wannan juya halin. Amma da farko, kamar yawancin samari a ƙasashen Afirka masu talauci a wancan lokacin masu ƙarancin dama, Sankara ya zaɓi shiga aikin soja. A shekara ta 1966 yana da shekaru 17, Thomas Sankara ya fara aikin soja. Ya zama soja mai ƙwarewa da jagoranci. Ya halarci horon soja a Madagascar, daga baya kuma a Faransa, inda ya koyi saukan jirgi sama da dabarun soja. Amma Sankara ba wai kawai yana koyon zama soja bane, yana karatu, yana tunani, yana gina fasahar siyasa. Ya yi nazari kan rubuce-rubucen masu juya hali kamar Karl Marx, Che Guevara da shugabannin Afirka kamar Dr. Kwame Nkrumah na Ghana, wanda ya yaki tsawon shekaru don haɗin kan Afirka. Ya fara fahimtar cewa talaucin Afirka ba sakamakon kasala bane ko rashin ƙwarewa kamar yadda turawan mulkin mallaka suke farfaganda a kai. Talaucin Afirka na faruwa ne sakamakon cin gajiyar tsarin da aka kera don kwashe dukiyar Afirka saboda moran kasashen Turai da kuma Amurka. A cikin shekarun 1970 da farkon 1980, Thomas Sankara ya nuna hazaƙa a soja har ya zama kaftin. Ana girmama ƙwarewarsa, amma abin da ya bambanta shi da sauran shine wayewar siyasa da shirin faɗan gaskiya mai raɗaɗi. Yayin da sauran jami'ai ke mai da hankali game da aikinsu, Thomas Sankara yana magana game da adalci, daidaito, da buƙatar Upper Volta ta rabu da ikon neocolonial na Faransa. Neocolonialism yana nufin cewa ko da ƙasa ta zama mai zaman kanta a hukumance, har yanzu ana sarrafa ta fuskar tattalin arziki da siyasa ga tsohon mai mulkin mallakarta. Faransa tana sarrafa kuɗin Upper Volta, kasuwancinta, albarkatunta da shawarar siyasarta. Thomas Sankara ya ƙara yadda cewa dole wannan ya canja. A shekara ta 1981, an naɗa Thomas Sankara sakataren gwamnati na yaɗa labaran sabuwar gwamnati. Wannan ya bashi damar yin magana da ƙasar. Ya yi amfani da ita wajen sukar cin hanci da kira ga 'yancin gaske daga Faransa. Maganganunsa masu tsauri sun sa ya zama mashahuri a tsakanin talakawa, musamman matasa da ƙananan jami'an soja waɗanda suka raba fushinsa. Amma hakan ya sa ya zama barazana ga masu iko da suke amfana da wannan tsari da ake ciki. A shekara ta 1982 an tilasta masa yin murabus daga gwamnati saboda gwamnati ta ɗauki ra'ayinsa a matsayin mai tsauri da rashin jin daɗi. A shekara mai zuwa, shekara ta 1983, an kama shi an ɗore shi na ɗan lokaci. Gwamnati ta gan shi a matsayin barazana saboda ya ƙara samun shahara kuma ra'ayoyin shi na juya hali suna yaɗuwa da sauri. Amma kulle Sankara ya zama kamar kuskure ne ga wannan gwamnatin.
Kamawarsa ta haifar da zanga-zanga da tayar da tarzoma a wannan ƙasar. Mutane sun nemi a sake shi nan take. Sojoji musamman matasan jami'ai da ke girmama Sankara suka fusata. Gwamnati ta yi kokarin rufe bakin mutumin da lokacinsa ya zo, amma maimakon hakan ta kunna wutar da za ta fashe ta zama juyin juya hali. A ranar 4 ga Agusta, shekara ta 1984 aka kifar da gwamnati ta hanyar juyin mulki aka kawo Thomas Sankara kan mulki. Yana ɗan shekaru 33 kacal, matashi, mai kuzari, kuma cike da fishin ƙasashen yamma. Ya zama shugaban Upper Volta da manufar canja ƙasar gaba ɗaya. A cikin jawabansa na farko, ya bayyana cewa wannan ba zai zama kasuwanci kamar yadda ake da gwamnatin da ba. Ya yi magana game da bunƙasar tsaro, karya dogaro da ƙasashen waje, yaƙi da cin hanci, karfafa mata da ilimi da jama'a. Ya ce dole mu yi ƙarfin hali mu kirkire gaba. Wannan ba magana ba ce kawai. Thomas Sankara ya gaskata cewa Upper Volta za ta fita daga cikin talauci ta hanyar wayar ma jama'a kai da kuma daina dogaro da ƙasashen yamma. Gwamnatin Thomas Sankara ta kewaye kanta da matasan jami'ai da fararen hula masu sadaukarwa da hangen nesa. Ya kirkiri tsare-tsare da ake kira Committee for the Defense of Revolution. Suka shirya mutane a matakin ƙauye, suna shiga cikin mutane, suna aiwatar da gyare-gyare. Ya kafa kotunan jama'a don shari'ar jami'ai da kuma masu cin hanci da suke satan dukiyar gwamnati. Waɗannan kotunan sun kasance masu cece-kuce saboda wani lokaci suna karya tsarin al'adun da. Thomas Sankara ya yi jayayyan cewa lokuta na musamman suna buƙatar matakai na musamman. Ya ce tsohon tsarin cin hanci da rashawa ba zai gyara kansa ba, don haka dole a rushe wannan tsarin ta hanyar juyin juya hali. Tun daga farko, Thomas Sankara ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ki tsarin tattalin arziki da ya sa Upper Volta ta zama talakawa masu dogaro. IMF da Bankin Duniya suna ba ma ƙasashen Afirka rance tare da sharaɗi masu tsauri. Waɗannan sharuɗan suna buƙatar kashe rage kuɗi ta hanyar kiwon lafiya da ilimi, sayar da kamfanonin gwamnati, da buɗe kasuwanci ga kamfanonin waje. Gwamnatocin Afirka da suka karɓi wannan rancen sun shiga tarko na bashi kuma sun tilasta ma kansu manufa wanda ba za su iya fitar da kansu ba. Sankara ya kalli wannan ya ce a'a, ya faɗa magana da ta shahara, wanda ke ciyar da kai shi ke iko da kai. Sakonsa ya kasance mai sauƙi. Upper Volta za ta ciyar da kanta, ta ilmantar da kanta, ta haɓaka kanta da albarkatunta da aikin jama'a. Ba za ta roki taimako daga ƙasashen waje ba, taimako da baya ɗaurewa. Za ta tsaya da kafafunta masu mutunci kuma za ta inta kanta. Daga baya cikin ayyukan alamu masu ƙarfi da Thomas Sankara ya faru a shekara ta 1984, shekara guda bayan hawansa wannan mulkin. Ya canza sunan ƙasar daga Upper Volta zuwa Burkina Faso. A harsunan gida, Burkina Faso na nufin ƙasar mutanen kirki ko kuma ƙasar da mutane ba sa cin hanci. Wannan ba kawai canza suna bane, sanarwa ce ta ainihi da manufa. Upper Volta suna ne na mulkin mallaka wanda baya nufin komai ga mutane. Burkina Faso suna ne da ke magana game da mutunci, gaskiya da kuma kudirin tsayawa da kafafunta. Gyaran suna ya tasiri a Afirka. Matasa suna ganin Thomas Sankara a matsayin jarumi. Jawabansa sun yadu a rediyo. Yana sa kayan gargajiya maimakon suturan yamma. Komai game da shi ya kalubalanci tsari da ake ciki. Amma canza suna farko ne kawai. Sankara ya fahimci cewa juyin juya hali na gaske yana buƙatar canza yadda al'umma ke aiki, yadda ake rarraba albarkatu, yadda mutane ke rayuwa. Shirye-shirye da Sankara ya kaddamar a tsakanin shekara ta 1984 da kuma shekara ta 1987 sun kasance masu ban mamaki. Na farko, babban kamfanin lafiya. Burkina Faso ta sha fama da cututtuka masu kashe yara. Sankara ya ba ma kasar gaba ɗaya rigakafi. Fiye da yara miliyan 2.500 aka wa rigakafi. Ilimi ya zama babban fifiko. Ya gina makarantu, ya koyar da harshen gida. Matsayinsa mafi juyin juya hali ya kasance kan hakkin mata. Ya haramta kaciya, ya ba mata mukamai. Ya ce juyin juya hali da 'yancin mata abu ɗaya ne. Ya fara shuka miliyoyin itatuwa don yaƙi da hamada. Sankara ya rayu cikin sauƙi, ya sayar da motocin gwamnati, ya siya Renault 5, mota mafi arha a zamanin. Ya ki AC, yana hawa keke, ya rage albashi, dukiyarsa kaɗan ne har zuwa lokacin mutuwarsa. A Majalisar Ɗinkin Duniya ya soki tsarinsu, neocolonialism, ya yi wa manyan ƙasashen magana kai tsaye, amma matsin lamba ya ƙaru. Faransa ta fusata, shugabannin makwabta sun tsorata. Abokinsa Blaise Compaoré ya juya masa baya. A ranar 15 ga Oktoba shekara ta 1987 an kashe Sankara tare da ministocinsa guda 12. Yana da shekaru 37 kacal. Compaoré shi ya jagoranci wannan kashe san. Bayan mutuwarsa abokinsa ya dawo da IMF, ya bar cin hanci yana bunƙasa. Ya yi mulki har zuwa shekara ta 2014. A shekara ta 2022 an same shi da laifi a kotu. Gaskiya ta fito, ra'ayinsa bai mutu ba. Matasa suna sanye da hotunansa a rigansu. Maganarsa ta zama gaskiya. Za a iya kashe mutum, amma ba za a kashe ra'ayinsa ba. Sankara ba cikakke bane, ya yi tsatsauran mataki, amma niyyarsa gaskiya ce. Ya mutu talaka, ya tsaya don Afirka ta samu 'yancinta. Thomas Sankara ya kasance Che Guevara na Afirka. Ya tsaya, ya mutu saboda ra'ayinsa. Wannan shine dalili da yasa tarihi ba za su manta da shi ba.